Tijjani Abul Abbas ikan daha Rasulallah. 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 Salamu alaika Rasulallah, salamu alaika Nabiyullah, salamu alaika Abdullah, salamu alaika Sirrillah, salamu alaika Kawiyullah, salamu alaika Rabuhullah, salamu alaika Aminullah, annabu ne Habibullah. Tijjani Abul Abbas ikan daha Rasulallah. Tijjani sirri ne, Tijjani sharifi ne, jikan ɗaha nabi'i ne, ciki da waje wali'i ne, ƙaunarsa Rasulallah. Tijjani Abul Abbas ikan daha Rasulallah. Ya Rabbi salatinka, karawa masoyinka, alihi suna sanka, sahabban mai makka, sai ƙaunar Rasulallah. Tijjani Abul Abbas ikan daha Rasulallah. Tijjani da Jilani da gausin nan madiwani, Umar fada kai ne, Sharif Sani jika ne, kun daha Rasulallah. Tijjani Abul Abbas ikan daha Rasulallah. In gaida yar auta sai ya da in ce binta, ƙaunar ta ibadata, sakoci har gaɗinta, tuno dai a yarinta, dukkanin ya kushe ta, ya zama to in ce jitta, tabbas ne ya kafurta, baya dai a sabgata, mai ƙaunar Rasulallah. Tijjani Abul Abbas ikan daha Rasulallah. Zan shije a baitina in gaida maso'ina, ƙaunarsa ya murrana, ijansa jarina, jikan ɗaha Rasulallah. Tijjani Abul Abbas ikan daha Rasulallah. Mai kyawun fuska ne, mai kyawun saje ne, mai babbar farha ne, mai kyawun jira ne, yayya kama da Rasulallah. Tijjani Abul Abbas ikan daha Rasulallah. Ya karbo da rikarsa, inda ha maso'insa, mai gani ta bayansa, lallai baya waigarsa, Muhammadu Rasulallah. Tijjani Abul Abbas ikan daha Rasulallah. Kar a ja da aikinsa, dukkanin zantansa, sai da faɗin kakansa, hakan ne aikinsa, jikagun Rasulallah. Tijjani Abul Abbas ikan daha Rasulallah. Tijjani Abul Abbas ikan daha Rasulallah. Tijjani Abul Abbas ikan daha Rasulallah. Tijjani lugga ne, gano ka ji dali ne, jaɗa kai hasara ne, lallai ko masifa ne, duk mai ja da waliyullah. Tijjani Abul Abbas ikan daha Rasulallah. Tijjani na yi roƙo, alfarmar mai iko, domin sa na ce roƙo, shugaba maji roƙo, kai na gaban Rasulallah. Tijjani Abul Abbas ikan daha Rasulallah. Ka na cikin darikarka, lallai ko ina sanka, mai cinka ya yi hauka, mai kaunar mai makka, Muhammadu Rasulallah. Tijjani Abul Abbas ikan daha Rasulallah. Rabbani Rabbani dan isar Tijjani, dan ruhin Tijjani, dan jasadin Tijjani, dan zauren Tijjani, dan jacin Tijjani, dan shiɗin Tijjani, dan docin Tijjani,
rabbana ina roko kai na gabar rasulallah kai na gabar rasulallah Tijjani Abul Abbas jika da Rasulallah Tijjani Abul Abbas ikan da rasulallah Tijjani Abul Abbas jika da Rasulallah Tijjani Abul Abbas ikan da rasulallah Tijjani Abul Abbas jika da Rasulallah